Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Da Allah malam ni ba mu sabo a litoni da kai ba. Tambayar kana zan yi me dalilin da zai saka kama dana a kwamci dan Allah. Ɗanka Ni yayi ba. ɗanka laihi ya yi kuma na yi tunanin ɗanka ɗana in na gala ya yi laihi na Wallahi a na nufi Allah dana ba dan kana ba. Akan me zaka ci wa dana dan kana? Ke kada ka zo kai da baka hayo ba. Ba ta kuma da wadda ta taba yi. Bakin a joro da kai cikin unguwa. Mutane koyo shi ka ishi kowa ka kamta dan wanga a kan ɗaya baka hayo ba. Ni na fahimci tunan da ka teliya faɗa na hankali ko maki. Ina da wannan hoto cikin bacin rai da bakin ciki hake tun da baka hayo ba. Ni a haka shi ba. dan ya yi laihi na hukunta shi. Akan me zaka abin hukunta? abin ga. Ka jira haka hayu, ka jira haka hayu. Ka jira dan Allah ka jira ka hayu. Kai ma ka san lokaci na abin. Ni wallahi ni ban sani ba. Ni ban kana son ka hayu wallahi ban damu ba. Na rantsa Allah ni akan ɗana yanzu sai in tuɓe mu bugu da kai. Ni ya ma yi min kai waɗa ma. Na rantsa Allah bari ka jiya ba makwabci na kake ba ko na baya na kake. Wallahi tallahi babu kai babu. Kuma ni ko maganin ka kawo kai. Wallahi sai na ɗibga ma kaci. Na rantsa da Allah. Akan na hukunta shi. Ka hukunta ya kai ka akwai. To shi kenan mu zuba zuwa. Mu zo ba. Haka dai. Ɗanka ɗana ko gobe na gane sai na hukunta shi. Wallahi ni ko gobe na kake sai na mala. Ka daɗe ba kai abin da za ka Ko sahun juma'a kake sai na mala kanki kaji sannan haka dai ka kama dan mutanen da baka hawo ba. Bakin gwamnan banza a joro.